Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, sunana Mustapha Idris. A yau tutorial ɗin namu na yau zan kawo muna hanya wadda za ka iya karɓa kiran wayan sama da layi biyu, ko ma'ana sama da layi biyu, uku kenan, ko huɗu, ko ma biyar a cikin wayar ka mai layi biyu, ko ma mai layi guda. Waton ko da misali kana da layi uku ko layi huɗu, kuma gashi wayar da kake da ita mai sim ɗaya ce ko mai sim biyu, kuma kana son duk in aka kira layukan nan ya zama ana samun ka, kuma baka da wayoyin da zaka iya sa layukan nan, to yanzu akwai hanya mai sauki wanda zaka iya yin haka nan cikin sauki. Duk wanda ya kira lambar layin, ko da layin yana aje, to zai iya ya same ka. Amma dai ku biyo mu cikin tutorial ɗin, cikin bidiyo ɗin, za ku ga yadda ake yin abin. Da farko abin da za ka yi, sai ka shiga misali, ka shiga wajen kira dai naka haka, ga nan a sama da yake wasu yana hitowa nan ƙasa gehe, misali zama da haska ga nan ƙasa daga ƙarshe, sai ka danna wajen kira ɗinka. Bayan ya nuno maka lambobi haka, sai ka dawo nan sama za ka ga ɗigo-ɗigo guda uku ga su nan, sai ka yi clicking a kansu. In ka taɓa, bayan ka taɓa su zai nuno maka waɗanga ƴan ƙananan rubutu guda uku, na farko call history, na biyu import and export, na uku clear frequent, ga na uku new contact, sai ƙasa settings, sai ka zo na ƙarshe inda aka rubuta settings, sai ka shiga. Bayan ka shiga zai nuno maka rubututtuka haka, display options, sound vibration, quick response. To ga nan inda aka rubuta calling account, ga nan calling blocking, to nan dai na ɗaya, biyu, uku, huɗu, na huɗu ɗin nan shi za ka shiga calling account ɗin nan, sai ka danna shi. In ka danna, idan sim biyu ne zai nuno maka sim 1 da sim 2, nan da yake na ɗaya ne kaga ya nuno layi ɗaya, shikenan. Idan layi ɗaya ne sai ka shiga ciki, in ma biyu ne sai ka zaɓi wanda ka so. In ka danna zai nuno maka haka rubututtuka guda haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, guda shidda. To sai ka zo nan na huɗu ɗin inda an ka rubuta call forwarding, ga wasu ƙananan wayoyi zai nuna call da byte ne, amma dai ga manyan wayoyi zai nuna call forwarding, sai ka danna shi. Zai ɗan yi searching kaɗan na ɗan misali yana da madalla, to kaga ya buɗe. Ga hannun na farko an rubuta all forward, nan kuma when busy, nan when unanswered, nan unreachable. A taƙaice dai cikin sauri, na farko in kana son ya zama duk kiran da an ka yi na wanga layin da yake cikin waya ya tafi cikin wani sim card naka, in daga baya za ka cire shi ma ne, to sai ka danna na farko. In kuma kana son a'a layin yana cikin waya amma kila bai da ƙarfin network, in an kira shi, in kana ko cikin magana haka, to kana son layin ya yi transferring ya koma cikin wani number, shi kuma sai ka danna shi. In kuma kana son an kira nan baka ɗauka ba, layin sai ya wuce zuwa wani waya ɗin. In kuma kana son an kira ka ba a same ka ba nan kwata-kwata, sai ya je shikenan. Amma dai in har kana son ka cire layin ne, baka da inda za ka sa shi, to sai ka danna na farkon nan haka. In ka danna, to da yake ni wasu lokuta ina sa ga shi nan ya nuno min number, to amma wanda bai taɓa yi ba zai nuno maka babu komai ne haka, sai ka sa number. Misali ina son wanga layi in an kira shi ya je zuwa layi na MTN, sai ka sa number misali haka. To gashi misali na sa number na, kana sa number ka haka, sai ka danna turn on, to sai ka ɗan jira shi kaɗan ya yi searching. To bayan ya gama haka, shikenan ga nan ya rubuta always forward all calls to number, ga number nan ta hito. To daga za ka ga kuma wani ɗan alama ga can ya hito sama, to shikenan ya yi. To daga yanzu ko da na cire wanga layi na aje shi ƙasa, duk wanda ya kira lambar wanga layi, to kiran zai je zuwa ga wanga number. Yanzu haka kuma ina da wani layi na biyu, shi ma zan sa shi ga waya, shi ma in yi mai haka. In ma layi nawa ne dai zan sa su, to duk lokacin da aka kira layin ga, to kiran zai wuce zuwa wagga number da na sa. Sannan za mu kawo muku shi ma na ƙaramin waya yanda ake yin shi ma, insha Allah. Ku biyo mu zuwa na gaba. Ga ƙaramin waya kuma za ka zo nan, ka zo cikin settings kamar nan kenan. Bayan ka shiga za ka ga call setting, sai ka zo nan wajen call setting. To ga shi nan ga sim 1 ga kuma sim 2. To in kana so ka yi amfani da misali sim 1, sai ka danna tsakiya. To ga shi nan na ƙasan da aka rubuta
call divert ga nan na ƙasa. To sai ka zo nan sai ka danna shi kamar haka. To za ka gano ma rubututtuka kamar yadda muka yi bayanin wancan, shi ma gashi nan divert all voice. In ka shiga na farko to duk kiran da an kai na layin ga zai je zuwa ga number da za ka sa, kamar wanda zan sa yanzu. Nan kuma an kira ka babu service, nan kuma an kira ka baka ɗauka ba, nan kuma an kira ka kana magana, nan kuma duk kiran da ya shahi na WhatsApp da sauransu dai haka. Nan kuma in kana son ka cire. To da farko misali in kana son ne yanzu, tunda muna son duk in aka kira layin ga ya zama kiran ya je ga wata number, sai ka shiga na farko nan divert all voice. Bayan ka shiga sai ka yi activation. Bayan ka shiga ga nan na sama answer to new number, sai ka shiga na farko. In ka shiga zai nuno maka hili kamar haka na sa wurin sa number kenan, sai ka sa misali mai haka. Misali gashi haka na sa number, sai ka danna tsakiya, sai zai nuno haka kaɗan jira kenan. To gashi nan ya nuno call divert unconditional activate. To shi kenan sai ka danna haka. In kuka diba ga wayata za ka ga can kusa ga caji wani ɗan kibiya ya fito. To shi alaman cewa duk wanda ya kira wannan number ɗin, kiran zai je can zuwa waccan number da ka sa. In kuma kana son ka cire, za ka zo nan ƙasa ka sa cancel all divert. Misali da ka yi haka sai ka ɗan jira shi. Shi kenan ya fita. Masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen bidiyo ɗin. Abin da na manta da farko shine na farko din na Android din, yadda za ka kashe shi ko ka yi deactivating din shi shine ka yi disabling din shi shine za ka bi matakan yadda aka nuna din. Daga ƙarshe sai ka je ka goge number ka yi turn off. Shi kenan zai fita. Ga mai neman ƙarin bayani ko wani ƙarin haske ga wani abu, in Allah ya sa an ɗan sani za mu bayani, akwai number na nan wajen description, akwai link na WhatsApp group na channel din nan. Mutum shi ma zai iya shiga sai ya tambaya, Allah ya sa an ɗan sani za a mai bayani. Mun gode kwarai. Sanan da Allah, wanda in bidiyon ya birge ku ku danna mana like, wanda kuma bai yi subscribe ba ya diba ƙasan bidiyon zai ga wani jan alama an rubuta subscribe, ya ɗan danna mana ita. Muna godiya kwaran gaske.